Yadda za ka cike tallafin kuɗi na COVID-19. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel tamu mai albarka Musab TV. Saboda haka idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe wannan, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani, bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku cike tallafin kuɗi na COVID-19. Shi wannan tallafi na COVID-19 wancan karon an ciccike da dama sun samu, saboda haka shi ne aka sake cire sabon tallafi na COVID-19. Shi ne muka ga ya kamata mu kawo muku bidiyo kan yadda za ku cike wannan tallafi. Saboda haka link ɗin wannan website ɗin za mu bar muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment. Idan aka ce description, idan kana kallon bidiyon kamar haka, za ka zo nan kan rubutu kan sunan bidiyon sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga inda muka rubuta ga link ɗin, kawai sai ka danna kai tsaye zai buɗe maka cikin website ɗin nasu inda za ka je ka cika wannan tallafi na COVID-19. Saboda haka sai ku biyo mu domin kallon yadda za ka cike wannan tallafi cikin sauƙi. Da zarar ka danna link ɗin website ɗin zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka shi ne, idan ka jawo ƙasa za ka kalla ya nuna maka wasu zaɓuka guda biyu. Kamar yadda kuke gani, shi wannan zaɓin na ƙarshe sai wanda yake da register na CAC, wato company registration. Idan kana da company registration, kawai za ka zo ka danna apply, sai ka zo ka danna wannan na ƙasan. Kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira zai ɗan yi searching. Za ka jira zai buɗe maka kamar haka. Da zarar ya buɗe, abin da za ka yi shi ne za ka ga ya nuna maka zaɓuka guda biyu kamar haka. Akwai new, akwai kuma return. New shi ne idan baka taɓa cikewa ba za ka cike. Shi kuma return idan ka fara cikewa ya dawo da kai baya. To idan ka danna, akwai referral number da za su baka. Za ka yi copy ɗin wannan referral ɗin ko kai screenshot. Idan ka dawo za ka saka wannan referral ɗin da email ɗinka sai su dawo da kai. Kamar yadda kuke gani, wannan shine referral ɗin. Idan kana cika za ka iya screenshot ɗin wannan referral ɗin, saboda in ya dawo da kai baya za ka je return sai ka saka shi domin ka ci gaba daga inda ka tsaya. Sai mu danna next. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana. Da zarar mun danna next, abin da zai nuno mana shine, idan har kana da registration na kamfani, to akwai original TIN number ɗin nan. Abin da ake nufi da TIN ɗin nan shine tax identification number. Shine wanda za ka saka idan kana da registration company, sannan ka sa BVN ɗinka. Idan kuma baka da registration company, to za ka dawo da baya. Kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu dawo farko, nuna muku wanda za ku cike cikin sauƙi. Da zarar ya buɗe maka, abin da za ka shi ne za ka zo ka taɓa kan new ɗin nan idan baka taɓa cikewa ba. Idan kuma ka taɓa cikewa sai ka danna return. To amfanin ita wannan referral number ɗin, idan ka taɓa cikewa kana iya dawo da kai baya, za ka zo ka shiga returning. Idan kuma baka taɓa cikewa ba, in maka haka, za ka zo ka screenshot ɗin wannan. Amma da zarar ka kammala cikewa, shikenan, shi wannan number ba shi da amfani. Za mu zo mu danna continue, sai mu yi next. Da zarar ka yi next, abin da zai fara buɗe maka shine kamar haka. Nan da farko nan za ka zo ka zaɓi title, sannan za ka sa BVN ɗinka. Sannan da zarar ka sa BVN ɗinka, za su yi verify na BVN ɗinka. Za su nuno maka sunanka gaba ɗaya, sannan da date of birth ɗinka. Sannan sai ka zo ka cike wannan sauran bayanan. Saboda haka duk za mu zo mu cike kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka sa email ɗinka, sannan kai confirming email. Nan za ka zaɓi material status idan kana da mata. In baka da mata, sannan za ka sa number wayarka a nan. Sannan anan za ka zaɓi state ɗinka. Nan za ka sa local government. Sannan wannan shi kuma kamar yadda kuke gani a nan wajen, shi ne za ka zaɓi a wani yanki kake. Sannan za ka zo ka saka address ɗinka a nan. Sannan za ka zo na ƙasa nan, sannan shi ma ka sa address ɗinka na biyu. A nan wajen za ka zo, idan kana da account a Nisal,
zaka zo ka saka yes, za su baka damar da ka sa account number. Idan baka da shi kuma zaka zo ka danna wannan no din. Saboda haka yanzu bari mu cike ku kalla. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun riga mun cike bayanan mu. Nan mun saka title, nan mun sa BVN din mu, ga nan suna nan ya bayar, ga date of birth, ga state, ga address, ga email din mu nan. Gashi nan duka mun cike bayanan mu, ga number waya, ga state, ga yankin mu nan North East, ga address. Kamar yadda kuke gani gashi nan sai mu danna next. Da zarar ya buɗe ma kamar yadda kuke gani a nan zai tambaye ka bayanai akan kasuwancinka. Sannan kamar yadda kuke gani a nan zai tambaye ka idan kana aiki sai ka danna yes, idan kuma baka aiki sai ka danna no. Nan kuma zai tambaye ka kasuwancinka da kake yi. Idan kana da wani kasuwanci da kake, zaka saka yes, in baka da shi kuma sai ka sa no, sai ka danna next. Da zarar ka danna next zai nuna maka wannan zaɓin kamar yadda kuke gani a nan wajen. Adadin abin da za a iya baka shine da kan naira 50,000 zuwa miliyan 1. Sai ka zo ka taɓa kansa kai tick kamar haka, sai ka zo ka taɓa next. To da zarar ka taɓa next zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. A nan wajen za a ce ka zaɓi saboda me kake son ka karɓi wannan bashin. Za a ce ka yi takin guda biyu kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi nan na farko nan za mu zo mu yi takin kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun zaɓi guda biyu. Sannan a nan wajen za a ce ka saka adadin kuɗin da kake so. To mu yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan mun saka naira miliyan 1. Za ka saka duka adadin abin da kake so a wajen. Sannan a ƙasa nan za a ce ka saka watanni nawa kake so. Za ka zo ka sa 36. Sannan in ka jawo ƙasa a nan kuma za ka zo ka saka 12 month. To da zarar ka kammala wannan, abin da za ka yi shine sai ka taɓa next. To da zarar ka taɓa next ɗin nan, abin da zai fara yi zai nuna maka wannan kamar yadda kuke gani. Gashi nan yanzu mun riga mun cika. Wannan shine mataki na ƙarshe a cika wannan COVID-19 ɗin. To da zarar ka zo wannan matakin, abin da za ka yi shine submit. Kawai sai ka taɓa kan submit ɗin nan. Kamar yadda kuke gani da zarar ka danna submitting zai nuna maka yayi successful. Zai nuna maka yayi successful kawai shikenan. Wannan shine mataki na ƙarshe. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.